daidai aurenka. Yawwa, ka san na san waye kai. Makiri kake jujjuwa ido kamar ana hajijiya da mage. Nai! Jummai Jarka, alhamdulillah tabbas ka zo a lokacin da ya dace. Alhamdulillah tabbas ka zo a lokacin da ya dace. Kai da ashe tsohon kwarto ne kake Tsohon gwangwani ne? okay Tsohon kwano ne? kwano ne kai da ashe tsohon kwano ne kake dan karamin kake dan karamin magana Da yake al'ummin fata da kuya a santin da ya gare sai. Alhamdulillah. Ashe da can kan tsohon kwano ne? Ka zo kana kallon tsaban ido na? Kake cewa ba za ka auri fasika ba? An ce maka ni zan auri fasiki ne? Ai dama na yi niyyar auren ka ne yadda na ganka a ustazin nan. In lallaba ka sai yadda